wata rana wani daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya yake ba da labari. Malam Abubakar Gumi ya kira sai ce ina so in raba wa malaman Najeriya gaba ɗaya mota don su ɗan samu sukuni. Shi ne dai Janar Babangida. Ce masa ina so in raba wa malaman Najeriya motoci Pijo don su ɗan samu na yawon wa'azi. Sai ce ina so in baka kai ka raba, sai ce a ba ni zaka ba nemi malam wane ka bashi. Malam wanan nan ɗan ɗariƙa ne, shugaban wata ɗariƙa ce daga cikin ɗari'u. Kun san abin mamaki? Shi da aka kirawo shi aka ce malam za a ba da motoci ka raba wa malamai. Sai ce Abubakar Gumi ya sani? Aka ce a'a bai sani, ce kar a gaya masa. Alhalin Abubakar Gumi ne ya ce shi a bashi. Kaga son zuciya. Ɗaya daga cikin ƴaƴayen mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kan sarki, Allah ya kyauta makwanci, yake bani labari ni da shi. Yace ni a gidan Malam Abubakar Gumi na tashi. Ka san mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero abokin Malam Abubakar Gumi ne, tare suka yi karatu. Kuma duk ma'aikatan Saddauna ne, sun yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin Saddauna. Yace to wata rana mun yi tafiya da Malam Abubakar Gumi mun je aikin hajji. Da marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim, Allah ya ji kansa da rahama. Yace to sai Galadiman Kano yace in kirawo masa Malam Abubakar Gumi, yana so su gana su yi hira ta yaushe gamo an dade ba a haɗu ba. Tunda suka daina aiki Saddauna ya rasu shikenan. Malam Abubakar Gumi ya zo suka gaisa da Galadima. Sai Galadima ya ɗauko kuɗi masu nauyi na lokacin sai ya bashi. Sai ce ga wannan malam ayi siyayya. Sai ce a'a, yace ni bana yin siyayya. Ni in nazo yadda nazo da yan jallabiya ta haka nake komawa gida. Yace ka karba, yace wallahi bani. Sai malam ya fice wasa ya tafi. Shi wanda yake ban labarin yace sai Galadiman Kano ya bashi kuɗin yace ka kai masa. Da ya je sai ya ce masa ga kuɗi, yace yanzu sai da ya baka? Yace to rubuta duk sunan yan tafiyar tamu, yan tawagar duka je ka ba kowa. Yace wallahi silai 5 bai dauka ba. Silai 5. Shagari, marigayi shugaban ƙasa Shagari, Allah ya ji kansa da rahama. Duk wanda ya san garin Shagari da garin Gumi makota ne. Na manta wanne daga ciki ake wucewa a je ɗayan, amma din na je su. Amma hanya guda ce a jihar Kebbi, Shagari da Gumi. To idan sallah ta yi, Malam Abubakar Gumi yana zuwa garin su Gumi hutun sallah. Shagari ma shugaban ƙasa yana zuwa garin su Shagari hutun sallah. Duk abokai za a zo gaishe da shugaban ƙasa da sauransu. Yace da zara an ce min ga Malam Abubakar Gumi ya zo, gaba na faduwa yake ras.